بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirinmu na wata Ramadan shekara 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2022 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na biyar, kuma muna cikin suratul Ma'ida. A jiya muna tsakiyar bayani na tafsirin aya ta 6, lokaci mana halinsa, kuma insha Allah za mu dan sake karanta ayan mu yi bayani da ba mu yi ba sai mu wuce gaba. Ubangiji ta'ala yana cewa ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila ssalah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Ubangiji ta'ala ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kun tashi za ku yi sallah ba ku da alwala, to ku yi alwala. Shi ne ma'anar ku wanke fuskokinku da hannayenku zuwa gwiwan hannu da kuma shafan kai, ku shafi kawunanku da kuma wato ƙafafuwanku zuwa ga idon sawu. Je mun yi tafsirin waɗannan jimlolin. A taƙaice za mu yi bayani a kan wato siffan yadda ake alwala. Da farko dai, alwala ana yin ta ne da ruwa wanda yake mai tsarki, kuma ruwa wanda yake amsa sunan ruwa kawai, a shi ne alma'ul mutlaq. Wato ba za a ce ruwan kunu ba, ko ruwan soɓorodu, ko ruwan tsari, ko ruwan fitsari ba. Ruwa dai kawai da za a ce masa ruwa, wanda ba a cuɗanya shi da wani abu da zai cire masa sunan ruwa kawai, sai an haɗa shi da wani abu. Idan ya cuɗanya da najasa, to hukuncin saukuncin najasa, in najasan ta dagula shi. Idan kuma ya cuɗanya da abu mai tsarki, ruwan mai tsarki ne, amma bai zai yi alwala ba. So da haka dole sai ya zama ruwa mai tsarki, kamar ruwan sama, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Allah ta'ala ya ce mun saukar da ruwa mai tsarkakewa daga sama, ruwan rijiya da sauransu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta karanta ruwa a lokacin alwala. Shi yasa yake alwala da mudu, bai wuce mudu ɗaya ba, irin mudun nabi nan yake alwala da shi, yana wanka kuma da sa'i, shi ne mudun nabi guda huɗu. Idan mutum ya zo alwala dole ya yi niyya, saboda hadisin innamal a'malu bin niyyat, ayyuka suna tabbata ne da niyya. Idan mutum bai yi niyya ba,
to aikin bai yi ba aikin bai inganta ba idan mutum ya zo alwala zai wanke hannayensa sau uku zuwa wuyan hannu shine abin da zai fara da shi bayan niyya idan ƙuryan alwalan buɗaɗɗiya ce ko kwanon da zaka yi alwalan da shi a buɗe yake to ana son ka karkata ka wanke hannayenka sau uku kafin ka shigar da hannun a cikin wato ainihin ƙuryan alwalanka ko kwanon da zaka yi alwalan da shi musamman ma idan ka tashi daga bacci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya tashi daga bacci kar ya sa hannunsa a cikin ƙuryan alwalan har sai ya wanke sau uku ya ce fa innahu la yadri aina batat yaduhu saboda bai san ina hannunsa ya kwana ba ko cikin duburansa kila hannun ya kwana zai iya sa najasa a cikin ruwan to ko ma ba daga bacci ya tashi ba zai wanke sau uku in daga bacci ya tashi wasu malaman sun ce wajibi ne ma sai ya wanke sau uku a gefe kafin ya sa hannunsa a cikin ƙuryan idan kuma dama buta ne misali ko famfo ba tsoma hannunka za ka yi a ciki ba kawai ka wanke sau uku ɗin idan mutum ya wanke sau uku to sai ya wanke fiskansa ita ma fiska ana son a wanke sau uku kamar yadda ake wanke hannaye sau uku ƙafafuwa ma sau uku alwala sau uku uku shi ya fi a kan sau bibbiyu ko sau ɗaiɗaya amma ya halatta ka wanke sau ɗaiɗaya kamar da ya tabbata hadisin Abdullahi bin Abbas ya siffanta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake alwala sai ya siffanta sau ɗaiɗaya wanki ya wanke fiska sau ɗaya hannaye sau ɗaya ƙafafuwa sau ɗaya sannan ka yi sau bibbiyu kuma ya fi a kan ka yi sau ɗaiɗaya shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi sau bibbiyu kamar yadda ya tabbata hadisin Abdullahi bin Zaid dukkanin su hadisan Bukhari ne ya yi alwala sau bibbiyu amma ka yi sau uku uku ya fi kamar yadda ya tabbata hadisin Sayyidina Usman bin Affan ya siffanta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake alwala sai ya wanke sau uku uku to wuraren da ake wanke wannan su ne ake son ka wanke sau uku uku amma duk inda ake shafa to sau ɗaya ake buƙata shafan kai sau ɗaya za ka yi shafan kunne shi ma sau ɗaya ne ba a maimaitawa ai shiru ne wai za ƙuri alƙur'ani fa stami ilahu wa ansitu la allakum turhamun faɗin fiska da tsawonta faɗinta daga kunne zuwa kunne tsawonta daga inda gashi yake tsira na kai zuwa ainihin har ƙarshen haɓar mutum ko ƙarshen gemunsa yana da gemu idan ka wanke sau uku to sai ka wanke hannayenka sau uku za ka wanke hannunka sau uku za ka fara da hannun dama saboda manzala sa suna ma yi ujibuhu tayamun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa fi tuhurihi wa fi sha'ani kullihi in zai dai abu guda biyu za a fara da duka abu hagu da dama za a yi abun to kuma yana fifita farawa da hannu da ɓangaren dama so da haka sai da ɓangaren dama yake fara wankewa hannun daman nan za ka fara wanke shi daga tafin hannun inda can ka wanke nan wannan wankewa ne na mustahabbi yanzu ne ka fara na farillan sallah so da haka za ka sake wankewa daga tafin hannun ka zo ka haɗa har da gwiwan hannunka kamar yadda jiya muka yi bayani sai ka wanke shi ma sau uku sannan sai ka dawo ɓangaren hagu ka wanke daga tafin hannu har zuwa gwiwan hannu ɗin shi ma ka haɗa da gwiwan hannun ka wanke sau uku idan ka wanke sau uku to sai ka sake taɓa ruwa sai ka shafi kanka shi kuma kai sau ɗaya ake shafansa ko dai ka shafe shi ko duk yadda ka shafa sau ɗaya ko kuma ka fara daga farkon kai inda gashi ya fara tsirowa wurin goshinka ka yi baya ka sake dawowa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi kan gaba ɗaya kuma ya shafe shi irin wannan shafan ka fara da inda gashinka yake tsira daga goshinka ka yi baya ka sake dawowa almuhimmu ka shafi dukkan kan wajibi ne amma ka fara da gaban abin nan gaban gashinka ka yi baya ka sake dawowa gaba wannan mustahabbi ne shi yasa malamai suka ce wa kaifa ma masaha iza aw aba ajzahu duk yanda mutum ya shafa in ya game shafan kan ya ishe shi ya yi to sai ka shafi kanka saboda wamsahu bi ru'usikum idan mutum ya yi wannan zai shafi kunne da ragowar ruwan da ya shafi kansa wato ba wani ruwan za ka sake taɓawa ba shi wannan ruwan da ka shafi kanka da shi to da wannan ragowar za ka shafi kunninka za ka shafi fatan kunnin ta ciki da kuma ta waje da kuma yatsanka wannan ta nuni ta ta shafi ƙofofin kunnin hadisin cewa ka jaddada ruwa ka sake shafa ruwa kafin
wato ka abun nan ka shafi kunnen ka hadisin bai inganta ba hadisi ne dhaifi to in ka shafi kunnen ka sai ka wanke kafafuwanka ita ma kafa ka fara da dama ka hada da idon sawu ka wanke sau uku ake so ko sau daya ka wanke yayi to da Allah karki ina taba ruwa amma ka wanke sau uku yake haramta ka kira kafar hagu ita ma ka wanke sau uku idan ka yaka ka gama alwala sai dai na tsallake shaka ruwa da facewa da kurkure baki shi da zaran ka wanke hannu zaka ainihin shaka ruwa ka face sannan ka kurkure bakinka to shi yanda ake so kurkure baki ba a sa yatsa ai ta abin nan ba ana nufin ka sa ruwa ka sa yatsan ka kai ta wanke bakinka ba abin da ake so in ka sa shi ka kurkure ruwan ka tofar ba tare da ka sa yatsan ka ba amma idan hakoran naka suna da dotti ne wannan kafin ka fara alwala ne zaka goge hakoran ka shi yasa aswakin mustahabbi ne a alwala amma ana yin sa kafin a fara alwala manzala sai suma yace laula an ashqa la ummati la amartuhum biswaki ma'a kulli wudu'in aw tariwa ba don kare tsananta al'umma ta sai umurce su da aswaki tare da kowace alwala a kowane alwala in zaka yi alwala kai aswaki to idan har hakorinka da dotti ko ka ci abinci kafin ka fara alwala sai ka kurkure ka sa yatsanka ka kurkure amma wajen alwala abinda ake bukata shine ka sa ruwan kawai ka jijjiga shi a cikin bakinka ba tare da ka sa yatsanka ba sai ka tofar haka ake bukata sannan kuma ka shaka ka face shi kuma shakan shine ka ja shi da numfashinka sai ka ainihin turo shi kuma kowanne zaka yi sau uku uku da kurkure baki da shakawa ana yi sau uku uku a bisa kamfata uku idan ka kamfato ruwan zaka kurkura rabi sai ka shaki rabi wato ba wai zaka kurkura bakinka ka sake debo ruwa kuma ka shaka ka face ba wannan ibnu qayyim a cikin zadul ma'ad yace ba hadisin da ya inganta akan wannan kenan in ka debo sai ka kurkura sai ka shaka sai ka face in za ka kurkuran kuma ana so kai in zaka shakan ka shaka da hannun dama in ka zo facewan sai ka sa hannun hagu sai ka face sai ka sake debowa ka kurkura da rabi sai ka shaki rabi kuma ka face shi a haka har ke cewa dai kowanne sau uku kuran baki sau uku malam abin nan shaka da facewa sau uku amma kamfato ruwan kuma sau uku ne in ka kamfata sai ka kurkure bakinka ka shaka ka face sai ka sake kamfatowa ka shaka ka kurkura ka shaka ka face kai har sau uku sannan kafin ka wanke fiskanka wannan mustahabbi ne shi ba wajibi bane shi yasa bai zo a cikin wannan ayan ba kenan dai alwala in ka wanke hannunka sau uku zaka kurkure baki tare da shaka ruwa da facewa sau uku su tare ake yin su in kai wannan kai wannan sai ka sake dawa kai wannan kai wannan ka wanke fiskanka sau uku sannan ka wanke hannayenka sau uku ka fara da dama kafin hagu sannan sai ka shafi kanka gaba daya kan ka fara daga gaba kai baya ka sake dawa gaba sannan sai ka wanke kafafuwanka sau uku nan ma ka fara da dama ka kare da na hagu tare da idon sawu idan ka yaka shikenan ka gama alwala abinda ake bukata sai kai addu'a hadisi ya inganta a cikin sahihu muslim sai ka ce allahumma manzo sun ayace man tawabba fa ahsana alwudu'a duk wanda yayi alwala ya kyautata alwalansa sai ce ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin duk wanda yayi wannan addu'a bayan yayi alwala futiha lahu thamaniyatu abwabil janna yadkhulu min ayyiha sha'a za a bude masa kofofin aljanna guda 8 ya shiga duk wace ga dama to da kana gama alwala sai kai wannan addu'a ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin iyanan kawai amma waj'alni min ibadika salihin bi inganta wa shi ba za ka kare sashi ba hadisi ne dha'ifi iya min al-mutatahhirin kawai shine wanda ya inganta wannan a takaice shine siffan alwala to sai ubangiji ta'ala da ya bayani kan alwala sai ya ce wa in kuntum junuban fatahharu in kuna da janaba ku yi wanka ya ake wankan janaba kala biyu ne akwai sifatul ijiza akwai kuma sifatul fadila je mun yi bayanin abubuwan da yake sa a yi wankan janaba ko dai mutum ya sadu da iyalinsa sawa'un ka fitar da maniyyi ko baka fitar ba in ka sadu da mace sai ka yi wankan janaba ko kuma mutum ya yi mafarki kuma sai in ka fitar da maniyyi sannan zai zama janaba ta kama ka
ko kuma in mace ce ya zama al'adan ta ya dauke ko jinin bikin ta ya dauke ita ma za ta yi wanka na wajibi kuma duk simfan wankan ɗaya ne inda ake na janaba haka ake na sauran haka ma ake na juma'a ma akwai sifatul fadila yanda aka fi son kai wanda Aisha radiyallahu anha ta ruwaito mana kamar yanda zuwa hadisin Bukhari da Muslim manzala sa suma yanda yake in yazo wato zai yi wankan janaba yakan wanke hannunsa sau uku shi ma kafin ya shigar da shi cikin kwano don ya wanke sau uku sai ya wanke farjinsa in akwai inda ya taba na kazanta a jikinka ka wanke idan ya yi wannan sai ya yi alwala irin yanda ake alwalan sallah alwala yanda na siffanta ta nan ko kai sau ɗaya ko sau bibbiyu ko sau uku idan mutum ya yi wannan sai ya sa hannunsa a cikin ruwan sai ya dago hannunsa ba tare da ya kamo komai ba ba za ka ɗebo ruwan ba kawai in ka sa ka fidda hannun kawai wannan damshin hannun sai ka murza kanka da shi ka mummurza manzo sama haka yake yi malamai suka ce hikimar haka shine kada ka kwara ruwa a kanka ka samu cuta saboda lokacin da janaba ta kama mutum kofofin gashinsa suna budewa gaba daya in ya fidda mani to inda zai ɗebo ruwa kawai ya zuba ruwa zai iya shiga ta kofofin gashinsa sai ya haifar masa da zazzabi ko ciwon kai to amma in ya taba ruwan kawai ya fitar ya murza kan duk kofofin sai su rufe shikenan sai ya kwara ruwa a kansa idan kai alwala kai wannan ka mummurza kanka to zaka zuba ruwa a kanka sau uku ka wanke kanka sau uku ka hada da fiskanka da wuyanka sannan sai ka dawo ɓangarenka na dama sai ka kwara ruwa daga sama sai kai ƙasa sai ka dawo ɓangaren hagu ka kwara daga sama kai ƙasa don manzo Allah kuma damantawa yana ƙayatar da shi farawa da dama a cikin tsarkinsa wankan janaba shi ma wankan tsarki ne haka Aisha radiyallahu anha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi kenan da aka ce a kwara ruwa daga sama a yi ƙasa ɓangaren dama sannan a dawo hagu daga sama a yi ƙasa ko ina a jikinka ya zama ruwa ya taɓa shikenan wankanka ya yi in kana so ka wanke ƙafanka sau uku daga baya ko baka wanke ba inda ruwan ya taɓa shikenan to cewa a kwara ruwan nan yana nuna ba dole sai ka cuccuɗa ba amma a mazhabin malikiya sai an cuɗa kuma da za a cuɗan da ya fi don ya fi tsafta kana sa ruwan kana cuɗawa kana gogewa amma inda za ka zuba ruwan kawai baka cuɗa ba ma wankanka ya yi don haka Aisha ta siffanta wankan janaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka kuma manzon Allah ya koya wa masu wankan ɗaukewan jinin haila ya ce ki zuba ruwa a jikinki kawai gaba ɗaya saboda haka in an zuba ya yi ko da ba a cuccuɗa ba to bi wannan daki-dakin haka ake bukata ya zama ruwa ne wanda yake mai tsarki kuma ka bi wannan daki-dakin daki ne ko aboki ne ka haɗe sabulu ba a yi da soso amma mutum ya je wanka a kogi ba kamar yadda wancan yake faɗa ba yake mai tambayar mu na jiya saboda haka da ruwa kawai emptying ake in kai da ruwa da soso da sabulu to wannan tsafta kai kuma sai ka sake yin wankan janaba to akwai sifatul ijiza akwai siffan da in kai yayi amma ba aka fi so ba shine kawai kai wankan janaban ka yanda ka saba wankanka na jin sanyi shine mutum ya dauki ruwa ya kwara a jikinsa kawai ka kwara a jikinka gaba ɗaya ko ina ruwa ya taba jikinka da niyan wankan janaban ka yayi mane suka ce da zaka je ka shiga cikin kogi kai iyo ko cikin wani dam ko wani ruwa da ka tara sai ka je ka shiga ka nitse ka fito da niyan wankan janaba shikenan wankan janaban ka yayi indai ko ina ruwa ya taba jikinka ko ka bude shawa ya dinga zuba a kanka ina ta zuba ko ana ruwa ka bar da bakin ƙwarya sai ka je ko ina ka jika jikinka shikenan yayi ko ka taro ko indororonka yana jika ka duk yayi ma'ana dai in dai ko ina ruwa ya taba jikinka ko baka cuɗa ba da niyan wankan janaban ka yayi amma da zaka cuccuɗan kuma haka yafi kyau don ya fi tsafta wannan a takaice shine siffan wato ainihin wankan janaba in kai wancan na farko haka aka fi so idan kai na biyu shi ma yayi ba sai ka bi wancan daki-dakin ba to ubangiji ta'ala sai ya ce mana idan baka samu ruwan alwala ba baka samu ruwan wankan janaba ba kai taimama wannan shi yake nuna kenan taimama tana tsayuwa a matsayin alwala kuma tana tsayuwa a matsayin wankan janaba kuma siffan taimaman ɗaya ne janaban ne ta kama ka baka samu ruwa ba ko kuma alwala ne ta kama ka baka samu ruwa ba duk yanda za ka yi siffan iri ɗaya ne yanda ake yin taimama kuma za ka samu bigire ne mai tsarki don ubangiji ta Allah ya cewa wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa adun minkum min al-ghaidi aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban
fatayammamu kunufi sa'idan bigire tayyiban mai tsarki. Idan ba za ka iya taɓa ruwa ba saboda rashin lafiya, ko kuma kai kana halin tafiya baka samu ruwa ba, kuma ka yi ba haya ko rihi ko fitsari ka alwalanka ta warware, ko kuma ka sadu da matarka wankan janabanka ya warware, to idan baka samu ba baka samu ruwa ba kai taimama. To taimaman sai aka ce sa'idan tayyiban, ita kuwa taimama da bigire ake yi, bigiren kuwa mai tsarki. Menene sa'idun? As-sa'idu malamai suka ce shine kullama sa'uda ala wajhil ardh, idan ya sha ruwa nan ne azumin sai kare. To sunan sa amani abin da nake fahimta wasu fa sunan sa as-sa'id kenan, ba sai turbaya kawai ba. Turbaya ta shiga, menene turbaya? Ita ce kasa mai kura wanda in ka dafa ta zaka ga kuran a jikin hannunka. Sannan yashi ya shiga, menene yashi? Shine kasa mara kura da zaka dafa haka in ka daga ba ka ga kura ba, sai dai kila yashin ya dan makale maka, shine ake cewa rairayi. Sannan dutse ya shiga, ko da dutse zaka iya yin taimama, zaka iya taimama da tabo, bushashshen tabo zaka iya dafa shi kai taimama, zaka iya da jar kasa ko bakar kasa, kowane irin abu inda a saman kasa yake sunansa jinsi ne na kasa, to za a iya taimama da shi. So da haka shi zaka dafa kai taimaman ka da shi, da sharadin ya zama mai tsarki, shine tayyiban. Idan yana da najasa bai zai maka ba, bai zai maka taimama ba, kamar yadda ruwa mai najasa baya yin alwala ko wankan janaba. To amma wasu malamai suka ce dole sai turbaya, saboda hadisin da yake cewa ju'ila liyal ardu masjidan wa turbatuha lana tahura, an sanya min masa abin nan, an sanya mini kasa ta zama wurin sallah, duk inda sallah ta riske kamar za su ma ce kai nan ma masallaci ne, ba sai ka zo masallaci ba, in kai ajeji ma sallan ka ta yi. Yace saboda addinan da suka gabata in za su yi sallah dole sai a coci ko kuma a bai'a, amma mu ko a ina ne in sallah ta kama ka, ko a ɗakin ka ko a jeji ko a shagon ka ko ina, in kai Allah zai karbi sallan ka, sai dai ka zo masallaci yafi. To yace an sanya mini kasa ta zama wurin sallah, sai yace wa turbatu halana tahuran, turbayanta kuma ya zama abun tsarki da shi, wato shine abun taimama. To turbaya abun taimama, sai wasu suka ce to turbayan ake nufi, tare da cewa akwai hadisin ya ce wani wata riwaya ju'ila liyal ardu masjidan wa tahura, al ardu kuma kaga su kasa yashi ya shiga da sauransu, an sanya shi ya zama wurin sallah kuma wurin tsarki, wato za a iya taimama da shi. To abin da ya sa muka rinjaye da cewa duk jinsin kasa ana taimama da ita, saboda da manzon Allah ya ce a wani riwayan da ya ce turbayanta ana tsarki da ita, ai bai kore sauran ana tsarki da shi ba, aka ce wannan ba babul mutlaq wal muqayyad bane, ba wai can an ce sa'idun nan kuma da aka ce turbatun sai ya zama an kayyade shi da turba ba, a'a ai ba wata sifa aka faɗa ba, wannan zikiru afradil amini da aka ce as-sa'idu za ga ana kosti ne, ga ga mutu ya yi cikin ruwan kawai ya sa akwai yashi a cikin kogi ba, turbaya akwai ji yana waiwai. To sai anan kuma sai aka faɗi turbayan, to wannan baya nuna an kayyade da turbaya, an faɗi ɗaya daga cikin nau'o'in ne don ya nuna maka muhimmancin turbayan, sai sa suka ce zikiru afradil ami la yadullu ala takhsis wa innama yadullu ala al-ihtimami bil fard, yana nuna mahimmancin wannan abun da aka faɗa ne, amma ba ya kayyade shi akan iya turbaya ba ne. So ba kamar yadda su Imam Ahmad suke cewa iya turbaya ne zai yi ba, sai dai yana nuna turbayan an fi son turbayan shi ne mustahabi, amma sauran duk jinsi na ƙasa za ka iya taimama da shi, in dai asalin ƙasan a yadda take ne, ba za ka yi da fenti ko siminti ko makamancin wannan ba ko tiles ba, saboda shi an riga an san'anta shi an mai da shi wani abu, amma in ka je dutse asalin dutse yadda yake za ka iya taimama a kansa. Manzala sa suma yace wabunan as-sa'idu tahuru ahdikum wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin fa iza wajada al-ma'a falyattaqillaha wa yumissahu basharatahu, bigire tsarkin amun tsarkin ɗayan ku ne, koda bai samu ruwa ba shekara 10 yayi ta taimama kawai, duk inda ya samu bigire ya dafa ya taimama. Yace in ya samu ruwa kuma to ya ji tsoron Allah ya shafi jikinsa da ruwan, ya shafi fatansa da ruwa, ma'ana ya taimama yayi wankan janaba da ruwa. To idan ka samu ruwa mai tsarki, yanda ake taimama kamar yadda ya tabbata hadisi ingantacce, hadisin Ammar bin Yas, lokacin da janaba ta kama shi ya je ya dinga birgima saboda bai samu ruwan wanka ba, manzo Allah ya ce ba haka zai ba, sai koya masa yanda ake taimama, yace inna ma yakfika an taqula bi yadika hakaza wa hakaza wa daraba bi yadihi al-ardha wa masa ala kaffaihi masa ala wajhihi wa kaffaihi,
manzon sama sai bugi kasa ya taba kasa haka sai ya shafi fiskansa ya shafi kuma tafin hannunsa ciki da waje nuna masa yanda ake taimama haka nan kuma aka ruwaito manzon sama yayi taimama da ya dafa kasa ya daga haka sai dan fure saboda wani abu ya dan makale kai ma in ka dafa wata ir ciyawa ciyawa ni dan abun nan tsakuwa tsakuwa karkaje ka yagi fiskanka sai ka karkade babu mai wahala sai abun da ka dauke shi mai wahala sannan sai ya shafi fiskansa sai ya shafi tafin hannunsa shikenan wannan shine inganta amma cewa ka shafa daga wuyan hannunka zuwa guyuwan hannunka wannan hadisin bai inganta ba ko ka dafa kasa sau biyu in ka dafa na farko ka shafi fiska na biyu kuma ka shafi hannayenka shi ma bai inganta ba sau daya ake dafawa wanda hadisin da'ifi ne hadisin Abdullahi ibn Umar yana cewa at-tayammum dharbatani dharbatun lil wajhi wa dharbatun lil yadaini ila al mirfaqaini cewa taimama ana dafa kasa sau biyu ne na dafa na farko a shafa fiska na biyu kuma a shafa hannaye zuwa wuyan hannu wannan hadisin bai inganta ba hadisin da ya inganta shine sau daya ake dafawa sannan kuma iya tafin hannu ciki da waje kawai nan zaka shafa banda ainihin zira'i shi bai inganta ba zaka tsaya iya inda aka tsaya da kai alwala ne yake da hadda zira'i shi yasa ubangiji ta'ala a alwala sai ya ce wa aydiyakum ila almarafiqi hannayenku zuwa mirfaqai amma wajen taimama kuma yace famsahu bihi wujuh famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu kaga ku shafi fiskokinku wa aydikum da hannayenku kawai minhu daga shi kaga ba a ce ila mirfaqai ne ma ba fada ba kenan hannu kuma balarabi in yace alyadu abinda yake nufi nan kawai in yana nufin hadda nan to zai fada in hadda damtse ma zai fada so da kan an yi itlaqin hannu ana nufin tafin hannun kawai tafin hannu to taimama ita fi sauki akan alwala kawai abu ne mai sauki da ka zo kawai in kana ka samu beginning zaka taimama sai ka dafa haka da aka ce dukan kasa ba dukan ta zaka yi fab ba da ka dafa ne kana dafawa in ka daga in ba abun da ya makale kai tsaye kai taimamanka in akwai abun da ya makale kuma ka karkade sai ka shafi fiska kawai ka shafi hannayenka haka mun fahimta kuma ba sai ka bi wannan daki dakin da ake fadan ba cewa idan ka zo za ka yi haka sai ka sake dawa ka yi haka kamar yadda ake kwatantawa ibnu qayyim yace babu wani hadisi ko kwaje manzo sama bai yi wannan ba a ce in ka dafa in ka shafi fiskanka sai ka sake dafawa kuma sai ka yi haka sai ka sake zuwa kan zira'i ka sake haka sai ka yi haka wai karnan din ya taba don inda ka taba ne da sai ka sake dawa haka sai ka sake yin haka sai ka yi haka yace duk wannan wahalar da mutane kawai ake yi ba aya ba hadisi akan wannan abinda manzo sama ya koyar in ka dafa nunka kawai ka shafi fiskanka sai ka yi haka haka kawai shikenan kai haka haka kawai shikenan ka gama cikin second 20 zaka iya taimama ba maganar rabi minti ba haka kawai haka haka shikenan ka gama kawai so wannan shine taimama kaga taimama abu ne mai sauki sai dai kafin ta kama kan ne yake da wahala wallahi idan sai kai tafiya kila sai kai tafiya akwai wahala wai mu tafi sannan sai a taimama amma kana cikin gari kai in baka da ruwa makwattanka na da ruwa a cikin a halin tafiya ma to ba ruwa nan mu isa gari kaza akwai masallaci akwai ruwa komai ya zama mai sauki yana da wuya taimama ta kama ka sai dai in mutum bai da lafiya mara lafiya kan tana iya kama shi idan bai zai iya sa ruwa a jikinsa ba wannan sai ya taimama kamar yadda ubangiji ta'ala ya bashi dama anan to Allah ta'ala da ya bayani akan abun da ya shafi wato taimama abun nan alwala da wankan janaba da taimama sai ya ce ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj ba fa Allah yana nufin ya sanya muku kunci bane ya tsora muku yin alwala da wankan janaba da taimama ba a addini musulunci ba kunci a cikin sa ba kunci wama ja'ala alaykum fi dini min haraj Allah ta'ala ya ce babu kunci a cikin addini yuridu Allahu an yukhaffifa ankum yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra Allah yana so muku sauki ne ba tsanani ba me yasa ya shar'anta muku alwala da taimama walakin yuridu li yutahhirakum Allah ta'ala yana son ya tsarkake ku ne daga najasa daga hadasi yanzu idan mutum ya zo yin sallah yayi alwala yayi tsarki ne idan janaba ta kama shi wanka shi ma fi jin nishadi yayi tsarki ko yayi taimama yayi tsarki ne Allah yana so ya tsarkake mu daga dauda da kuma ainihin zanuban mu daga dauda da kuma zanubai shi yasa musulmi yafi kowa tsafta yafi kowa tsafta da ake magana wai ai ta wanke hannu ana ta yawan wanke hannu kar ka je ka kamu da wani ciwo to sau nawa musulmi yake wanke hannu ka zo alwala sau nawa zaka wanke sau uku sannan ma ka wanke fiskanka ka sake wankewa sau uku
kai asuba azhar ka sake yi la'asar kai magariba kai isha kai in zakai nafila ma in zakai alwadan ka sake kaga ba wanda ya kai musulmi wanke hannu ba wanda ya kai musulmi tsafta idan kai ba haya ko fitsari sai ka wanke inda fitsari zai matsa maka baka samu ruwa ba sai ka shiga damuwa ko zakai ba haya ba ruwan tsarki sai ka shiga damuwa saboda ka saba da tsafta wanda ba musulmi ba ko yaje dan fitsarin sa sauran ma ya karisa a cikin wandon sa yaje ba hayan sai ta je kama tafiya yana ta yawo da shi duk ya bata jikin sa shi bai damu ba saboda bai saba da tsafta ba saboda haka addini musulunci addini na tsafta ba wai don a kuntata maka bane aka ce kai wankan janaba don a tsafta ce kan yi zuwa ibada kake ka dinga hararuwar ladan da za a baka na ibada saboda haka don ka zama mai tsarki baka da matsala ka tsarkake tufafinka da inda zaka zauna da jikinka da komai ka zama mutum wanda yake mai tsafta kuma wallahi duk wanda ba wannan yake ba to kazami ne kazami ne wayanda suke fitsari a hanyar nan inda zaka zauna kusa da su babu iska wallahi zaka ji warin fitsari a tare da su wari zaka dinga ji saboda ai abun yana jikinsu da tufafinsu ba na so in fadi wata kasa naje na shiga jirgin sama wallahi talaya nan na ƙara gane cewa musulunci lalle addini ne tsafta muka shiga jirgi mallam irin wayannan mutane ne wayanda ba sa tsarki sai bai zama mun dade a jirgin ana jiran wasu jirage guda shida sai sun tashi kan mu tashi kuma ba a tada jirgin ba ba AC wallahi mallam wurin ya dume gaba ɗaya warin fitsari ne da ba aya cikin jirgin ku mutum kaman zai amai kuma inda a irin kasashen mu ne da ake tsafta duk ba za ka ji wannan ba ta shafa ruwa da mu jirgin mahajjata ya zama an shiga an dade ba a tada jirgin ba ba AC sai dai a ce zafi zafi ba ba ka ji wari ba saboda duk musulmi ne a ciki suna tsarki suna tsafta amma wayancan da yake dama ba su saba ba wallahi mallam mutum kaman zai amma duk mutum mun shiga kunci kafin jirgin nan ya tashi abin nan a kunnen AC sa to kaga sai na ƙara fahimta lalle musulunci addini na tsafta addini na tsafta so da haka Allah ta'ala ba yana nufin ya kuntata maka bane ba kunci ma addini kwata kwata in zaka shiga kunci ma sai saukake maka almashaqqatu tajlibu at-taysir so da haka yana son ya tsaftace ka ne ka zama daban a cikin al'umma sannan kuma bayan tsafta na jikin Allah ta'ala yana so ya tsaftace ka daga zanubanka saboda da alwalan da wankan janaban da dama duk yana kankare zanubai hadisi ingancecce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace hadisin Imam Muslim yace dukkan wanda ya alwala ya kyautata alwalansa idan ya wanke fiskansa duk zanuban da ya dauko da sawabin ya kalla da ido sun fita ka zo alwala kana wanke fiskanka duk laifin da kai na kallo to an yafe maka wannan laifin zanuban sun zube idan ka zo ka wanke hannunka duk laifin da kai na hannu zanubin da ka dauka da hannunka to ya fita da sababin wanke hannunka da kai a wurin alwala in ka wanke kafanka duk laifin da kai na tattakawa zuwa wurin laifi zuwa wurin sabon Allah to wannan laifin an yafe maka manzon Allah yace har manzala sama yace har misa ya furuja natiyan ga har mutum ya fita tsaftacecce bai da zanubi gaba daya so zaka alwala kawai karshen ruwan da zai diga manzala sama yace ya tafi da zanubanka gaba daya karshen ruwa to kaga Allah ta'ala yana son ya tsaftace ka ne ciki da waje waje tsafta cikin ma an cire maka an tsarkake ka daga zanubanka gaba daya kaga addinin musulunci addini na rahama addini na tsafta addini na wayewa wanda bai san shi bane shi yake daukan wayewan tana wani wuri daban amma ba addinin waye irin addinin musulunci sai dai idan ka jahilce shi in ka jahilta kuma wannan ta rage naka so da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fadi wato falala na tsarkaka idan mutum zai tsarkaka gaba ɗaya daga zanubansa bai da komai da sababin alwala kawai ubangiji ta'ala ya ce waliyutimma ni'matahu alaikum Allah ya shir'anta muku alwala da wankan janaba da taimama don ya cika muku ni'imarsa na musulunci da kuma bayanin hukunce-hukuncen shari'a ba bar mu haka kawai kawai yanda ga dama ba dalla-dalla ba abin da ba a koya mana ba wannan ni'ima ce babba wallahi da za a zo misali a ce za a yi karatu ana haɗawa wani lokacin sai a ce wai a ɗauko wai wani fasto da wani malami su zo su yi bayani kan wani abu idan fasto yana yi kunya za ka ji ma ba yi da abin faɗa amma malamin yana bayani ya jawo aya ya jawo hadisai ya yi wannan bayanin ya shiga nan ya fita nan sai ka ji shi kuma kawai bayanai kawai ke ta wasu bayanai babu ba su da wani ma'ana ba su da wani hujja ba zai iya kawo maka dalili ko wani abu kawai dai haka kawai sama-sama za ka ji abu mu addinin musulunci shi ne addinin da aka gina shi akan hujjoji akan ilimi
Allah ta'ala yana cika mana wannan ni'ima na bayani na shari'a duk abun da zaka faɗa sai kaga ba kai ne fa kake kirkiro shi ba ka karanta shi ne a Qur'ani ko hadisi ko littafan shari'a zaka ji kawai kana bayani ne kawai yana fito maka kawai ba naka bane abun to amma jan sai dai kakale kakale kawai a kaza kaza sai ka rasa ma to me suke faɗa menene suke faɗa to wannan ni'iman ya kamata mu gode wa Allah ta'ala akanta fahimtan addini saboda azumin da fahimtan musulunci babbar ni'ima yana shigar da kai wuta shi sai ka aljanna to wannan zaka hara fami wa husnul qasdi min azami ni'am illahi allati an'ama biha ala al-ibad bal ma'ud ya abdun ata'an ba'da al-islam afdal wa la ajalla minhuma ni'iman ni'iman wato kikkiawar manufa da kikkiawan fahimtan addini yana daga cikin manya manya ni'imomin da Allah ta'ala yi wa dan adam ko yi wa bayin sa Ibn Qayyim ce kai amma bawa wata ni'ima ba bawa wata ni'ima da aka yi wa bawan Allah in banda kasancewansa musulmi sama da ya fahimci addini kyakkyawan fahimta kuma ya zama yana da kyakkyawan manufa idan har ka zama musulmi kuma ka fahimci addini akwai ni'iman da ta wuce wannan wallahi babu kuma ba wani jin dadin rayuwa da ya wuce wannan duk abin da za a baka a duniya wallahi sabanin addininka ne da kuma fahimtan addini ba ni'iman da ta kai wannan kawai in baka sani bane ka dauka wa'incan abubuwan su ne ni'imar rayuwa din san ba su bane to shi yasa ubangiji ta'ala yace ya shir'anta mana wannan don ya cika mana ni'imansa wali yutimma ni'matahu alaikum don ya cika muku ni'imansa la'allakum tashkurun domin ku gode masa mu gode masa a bisa ni'imar musulunci mu gode masa a bisa bayanin na shari'ar musulunci ba abin da ya bar mana komai da komai ya mana bayani Anas bin Malik yace babu wani tsuntsu da yake tashi da fukafukansa face manzo sama ya bada ilimi a cikin dangane da shi ya ba da ilimi a kansa musulunci bai bar komai ba ya yi bayanin sa sai dai in ka jahilta kawai ka jahilta in baka sani ba to mu gode wa Allah ta'ala akan wannan ni'iman domin ya kara mana wasu ni'imomin la in shakartum la azidannakum in ka gode wa Allah sai Allah ya kara maka ka tsaya ka fahimci addininka ingantacciyar fahimta wannan shine da rayuwarka za ta yi kyau rayuwarka ta duniya da ta addini za ta yi kyau idan ka tsaya ka fahimci addini Allah ya kara mana fahimta sai ubangiji ta'ala ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum wazkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum sami'na wa ata'na wattaqullah innallaha alimun bidhatis sudur Ubangiji ta'ala ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum duk wanda yake hararo da Allah ta'ala ya muku na musulunci duk matsalan da yake sa wa mithaqahu alladhi wathaqakum bi da alkawarin sa wanda ya dauka da ku na cewa in kun zo duniya za ku yi addinin musulunci da alkawarin da kuka dauka da manzo Allah sai sama cewa za ku yi masa biyayya id qultum sami'na wa ata'na domin kun ce mun ji Allah mun ji maganarka manzo Allah sai sama mun ji abin da kace wa ata'na kuma mun bi wattaqullah ku ji tsoron Allah inna Allah alimun bi zati sudur Allah ya san abin da ke cikin kiraza na sirri anan ubangiji ta'ala ina tuna mana ni'imar musulunci wanda babu wata ni'ima sama da ita da lokacin kafin zuwan musulunci rayuwa ake na dabbanci rayuwa ne na jahilci shi yasa ake cewa wancan zamanin zamanin jahiliya ka sha giyanka kawai kai haukanka yanda kake so ka je ka nemi mata ka dira kan matar wannan kai lalata da ita ka zo kana alfahari kai lalata da matar aure ka je ka sha giya ka je ka yi bautan gunki ka zo kana yi wa wani dutse hidima ko wani itace ko tabo kana ta girmama shi kana ta masa dawainiya kana shan wahala kuma bai san ma kana yi ba hankalinka ya zama irin na dabba kamar yadda ubangiji ta lace ulaika kal an'ami bal hum adall kamar dabbobi suke sun fi dabbobi bata to amma da musulunci ya zo duk ya tsamo su daga wannan halakan da wannan batan aka nuna musu mahalicinsu Ubangiji ta'ala da ya halice su shi ya cancanta su bauta masa shi ya cancanta su bauta masa to wannan wajibi ne ka ji a jikinka Allah ya maka wannan ni'ima ta musulunci kuma ka dinga tuna wannan ni'iman kana godewa Allah ta'ala alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wace na godewa Allah da ya shiryar da ni ga musulunci bazan shiryu ba don Allah ta'ala ya kaddara mini shiriya ma ni'ima ce اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا وأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينا والمشركون قد بغوا علينا وإن أرادوا فتنة أبينا
haka sabai suke ta maimaitawa suna yaka suna haka khandak lokacin gazawatul azab Allah ba don kai ba da ba mu shiryu ba da ba mu yi sadaka ba da ba mu yi zakka ba da ba mu yi sallah ba to kaji Allah ta'ala ya maka wannan ni'ima ta musulunci kuma yana son ka ne maka wannan ni'ima din sai ka gode masa akan ta wazkuru ni'matallahi alaikum إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها الله تعالى كتنا نيما دا الله يمكو دا كنا غابات كنا دوكا جونا كبا غير با دليل كنا كش جونا الله تعالى يكامكو أن الدين المسلمين كوكا زما ينقوا مسو يا جونا كنا كان غابر وتجه نما الله يسأموكو دا غوانا غابا مغودي والله تعالى أبسا وانا نيما دي da kafin zuwa musulunci gaba kawai kafirai suke wanda binan larabawa kafin zuwa jahiliya wannan ya bugi wannan in kafi wannan karfi kawai shikenan ka danne shi kawai idan kai azzalumi ne alfahari kake cewa kai azzalumi ne idan mutum bai rai iya zalunci ba to shi makaskanci ne a cikin al'umma ubayliyatun la yaqdiruna bi dhimmatin wa la yadhlimuna an-nasa habbata kardalin suka ce kawai nan yar kabilan da ba sa iya yaudara ba sa iya ma zaluntar mutane ko kwayan zarra kinan su ba su kai ai tafi da su ba su ba azzalumai bane so da haka sai azzalumi wanda ya iya zalunci shine so da haka banda alfahari na barna ba abun da ake yi amma musulunci yazo ya saita mutane musu zai sa musu hankali suka zama masu hankali ya fidda su daga tsarin dabbobi to Allah ya maka wannan ni'iman kuma waye ka zo kuma wani dabban wani dabba yana zuwa yana nuna maka wani abu daban shine wayewa ba addinin ka ba baka tina ma Allah ta'ala ya maka ni'ima ta addinin musulunci Allah ta'ala ya ce ka tina wannan ni'iman waskuru ni'matallahi alaikum ku tina ni'iman da Allah ta'ala ya muku na musulunci kuma ku tina alƙawarin da kuka dauka wa Allah wannan alƙawarin malamin tafsiri sun masa fassara biyu kuma du'a yanzu za ta dauka alƙawari na farko shine alƙawarin da Ubangiji ta'ala ya dauka da mutane tun suna tsotson Annabi Adam ya fitar da su yace ni abun bautanku ne in kun zo duniya za ku bauta mini alastu bi rabbikum ni ba abun bautanku bane kalu bala suka ce mun yadda Allah kai ne abun bautan mu shahidna mun shaida da wannan to ku tina wannan alƙawarin da kuka dauka idan baka tina ba annabawan Allah sun tina maka an aiko manzo Allah sasuwa don ya tina maka zaka manta me yasa da ka manta yanzu inda kana yaro kana dan shekara 1 ko 2 ko 3 sai akai wani abu da kai bayan ka girma zaka manta ba zaka iya tina an yi wannan abun ba to bayan tana lokacin da kake tsotson Annabi Adam to Allah ta'ala ya san zaka manta sai turo maka annabawa ya turo manzonnin sa su tina wa al'umma to ku tina wannan alƙawarin ta ya zaka zo duniya kuma kace ba zaka bauta Allah ba kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani duk wanda aka haife shi akan dabi'a ta addinin musulunci ne sai dai iyayensa su mai da shi ba yahudi in yahudawa ne ko su mai da shi ba nasare in nasara in nasara ne ko majusa masu bautan gunki ko wuta masu bautan wuta shi ma zai zama yana bautan wuta din amma haka aka halicci mutum Allah ta'ala ta inni khalaqtu ibadi hunafa na halicci bayina suna miƙe akan tauhidi kama tuntiju bahimatun bahimatan jama'a hal tuhissu lahu min jada'a kama yanda dabba take haifan yatta a mai cikakken halitta daga ba sai a zo a tsaga mata kunne ai ba da tsagon kunne take fitowa ba sai a tsaga kunne saboda shaida daga baya ne to mutina wannan alƙawarin yana nan shi ma sannan akwai alƙawari da sahabbai suka dauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya musulunta zai masa mubaya'a akan ya dau alƙawarin zai masa biyayya zai masa biyayya bai zai masa tawaye to kai ma da ka musulunta din ai alƙawari ka dauka ko da manzo sama baya raye me ma'anan ashhadu wa ashhadu anna muhammadar rasulullah shine adiuhu fi ma amara wa naha wa usaddiquhu fi ma akhbara wa alla a'budu allaha illa bima shara in ka ce ka shaida ba a mota da gaskiya sai Allah ka dau alƙawari zaka bautawa Allah ne ka shaida annabi muhammadu manzon Allah ne ka dau alƙawarin zaka masa da'a in yace kai zaka yi in yace ka bari zaka bari kuma zaka gaskanta shi cikin dukkan labarin da ya bayar na gaibu wanda aka yi a baya da wanda za a yi nan gaba kuma ba za ka bauta Allah ba sai abin da ya shir'anta to ina wannan alƙawarin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna yi masa mubaya'a akan biyayya akan da'a har su masa mubaya'a akan da'a wa shugabanni kamar yadda Ubadatu bin Samit yace mun yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam mubaya'a daga cikin abin da muka masa mubaya'a bay'ana ala sam'i wa ta'ati
في منشأنا ومكرهنا وأسرنا ويسرنا وأثرة علينا وألا ننازي الأمر أهله من يوم زاد سسمى مبايعة daga cikin wanda kuma baya masa mubaya'a shine zamu ji maganganun shugabannin mu kuma zamu bi ba zamu yi shugabanni tawaye ba kuma a lokacin da muke nishadi zamu yi musu biyayya haka lokacin da ma ba ma nishadi muna cikin damuwa da lokacin da muke hali na tsananin rayuwa zamu musu biyayya ba zamu musu tawaye ba haka nan lokacin da muke cikin sauki na rayuwa nan ma zamu musu biyayya sun dauki wannan alƙawari suka ce kuma koda shugabannin suna nuna musu son kai suna nuna musu son kai wato suna sun wawashe dukiyar gwamnati daga su sai ayyan su sai mukarraban su duk da haka zamu musu da'a kuma zamu ji me za su fada koda azzalumai ne ko suna zaluntan mu mun dauki wannan alƙawari haka sahabbai suka dauka manzalar sa sama alƙawari to amma zo an maida zagin shugabanni wani abun yayi kai in baka zagin su ma matsoraci kawai za a dauke ka wai kai matsoraci ne wai addinin musulunci cewa a musu da'a sai dai in sun yi umurni na sabon Allah wannan karabi amma ko allura ne ta soke ka kawai wai shugaban ka ne ja maka in ka jin yunwa ka resa na cefe ne wai shine to zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda suke resa na cefe ne shine shugaba a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kan zama yana resa abunci har ya daure cikin sa ya sa duwatsu ya daure cikin sa wa shadda min sagabin asha'ahu wadawa tatal hijarati kashan mutrafal adami ya daure sabai su daure dutse ya daddaya idan sun zo wajen manzo Allah sai su samu shi duwatsu biyu ma ya daure saboda ya fi su jin yunwa kar cikin ka fatan cikin ka tana kadawa ka ji hanjinka kamar zai yanke sai ka daura dutse a cikin a fa lokacin shugabancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kai da ka ji yunwa kawai shikenan wani ne ya dora maka Allah bai zai jarrabe ka ba Allah bai zai jarrabe ka ba idan ka zo kana cewa ai wai shugabanni biyayya sai a dauke ka kai matsoraci ne ko kuma kana son wani abu ne a wurin su to ba haka bane yanzu abun ya juya in ka zo kana ragargazan su ne za su neme ka su baka wani abu in ka zo kana cewa kar a musu biyayya kana ragargazan su to ka zama fitina nan ne za a aika maka ka zo a dan mika maka wani kulli a toshe bakinka na zuwa wani dan lokaci can in abun ya kare ka sake ragargazan su su sake kiranka shine yanzu abun da ake yi eh amma in kana cewa a musu biyayya wa zai saurare ka ma wa zai neme ka kace a musu da'a a musu wayewa ai zo ba su da matsala da kai ai wa zai neme ka to amma mutane ba su gane ba masu ragargazan suna ganin wai su ne masu fadan gaskiya waye gaya maka yana tallata hajansa ka zama customer sa kawai ina amfani da kai kai baka sani ba galibin su haka ne ban ce kowa ba na Allah baya karewa amma dai wanda ya dauki wannan sana'an sa ne to galibi haka ne mu kuma da kansa mutun zaka je yana fada ya je ragargaza ya ragargaji wani gwamna ko wani shugaba kowa in an ce ya zaka yi haka yace tun yaushe rabonsa da ya neme ni yanzu jiya da na ragargaje shi ba ga shi ya kira ni ya ban 500,000 ba ko ya ban miliyan ɗaya ma wannan ina gaya muku abin da yake faruwa ne ba na so in kira sunaye amma na ga dama zan kira sunan ma ko yin hakura ta to billahi allazi la ilaha illa huwa abin da yake faruwa kenan kun ji na rantse muku amma ku kun dauka masu ragargazan shugabannin wai su ne wai wanda suke jarumai ha to ya zai a sanka baka ragargazan su wa zai sanka sai ka dira akan su tukun su sanka kai ta karantarwa ka ko shekara 100 zaka yi baka tabo su ba su sanka ba to suna zuwa wurin karatun ne amma in ka cuccuke su ai labari zai je musu ai to sai a neme ka dan maka wani abu shikenan an toshe maka baki sai can in ka ji shiru kuma ka sake motsawa shine gaskiyar magana wallahi mu ji tsoron Allah abinda musulunci yace mu musu da'a a abinda bai saba wa Allah ba saboda ayi musu tawaye din ba haifar da alkhairi an yi yi ai bai haifar da alkhairi ba saboda haka nasiha ake son a musu in zaka zo aka musu nasiha ba sai kai a gaban jama'a ba shi yasa manzo sama yace kar ku musu tawaye hatta idza ra'aytum kufran bawahan indakum fihi min Allahi burhan sai kun ga kafirci tsantsa a tare da su suwa so su dora muku kafirci kuna da hujja wajen Allah wallahi wannan kan ko fito na fito za ku yi da su suka ce ba za ku yi sallah ba to me ne kuma za ku musu biyayya ka lura mana suka zo suka hana sallah a corona kawai aka dinga musu biyayya kawai tun nawa ne suke ragargaza su akan wannan wallahi yan kadan ne kukkulle masallati akan me za a kulle masallaci me ne corona ina take za ka zo dai ta hanya ne aka yi amfani aka shigar da siyasa a cikin abun don a fidda wasu kuɗaɗe a kashe in kai magana ko a ce kana yi wa shugabanni ta to ai nan ne muhallin magana me yasa ba za a yi magana ma an taɓa sallanka an taɓa tauhidinka an taɓa azuminka zakkanka to nan sai inda ƙarfinka ya ƙare
amma wanda bai kai ya kawo ba ka zo kana ta kumfan baki akan sa ba ba nan ne ake son kai kumfan bakin ba ya kamata mutane su fahimta to manzo sahabbai sun yi mubaya'a wa manzo sama fa akan dasu yo shugabanni da'a fa ko suna cikin nishadi ko suna cikin halin kakani kai ko suna cikin wahala na tsananin rayuwa ko suna cikin sauki na rayuwa ko da zaluntan su ake yi sun yi dau wannan alƙawarin sai dai in kafurci za a dora musu za a riba su da addinin su to wannan kan sai inda karfin su ya kare ba za su taba yadda ba to ubangiji ta'ala ya ce ku tuna ni'iman da Allah ta'ala ya muku na musulunci da alƙawarin da kuka dauka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alƙawarin da kuka dauka wa Allah iz qultum sami'na wa adana kun ce mun ji mun bi to shikenan kun ji maganganun shugabanni kun bi kuma alal mar'il muslimi sam'u wa ta'a fi ma ahabba wa kariha ma lan yu'mar bil ma'siyah fa iza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala da'a wajibi ne ga mutum musulmi ya ji maganganun shugabanni kuma ya musu da'a sai dai in an umurce shi da sabon Allah ne in an umurce da sabon Allah ba ji ba da'a in sun ce ku saba Allah ku ce a'a nan kan ba za mu yi ba don Allah ne ya ce mu maka biyayya in kace mu saba masa kuma ba za mu saba masa ba shikenan maganar ta kare ba amma duk abin da ba sabon Allah ba dole ka masa biyayya don a zauna lafiya ko da ba mutumin kirki bane ballantana idan mutumin kirki ne domin rayuwar ba za ta tafi ba sai da shugabanci ba za ta tafi ba in ba shugabancin wallahi wasu za su kashe ba kai sama ka kwanta kai bacci a gidanka ba wannan shugabancin da kake renawa yau aka ce babu shi wallahi ba kai saka zauna lafiya ba ba kai saba yanzu jami'an tsaron mu da ake ganin gazawansu da waye da wani lalacewa da sauransu karbancin hajiwa wallahi kwana 24 hours aka ce maka ba jami'in tsaro wallahi ba kai saka zauna a shagonka ka sai da kayanka ba ba kai saka zauna a gidanka ba banki ma ba su isa su fito ba komai da ka sani zai tabarbare kawai kaga shugabanci dole ne a cikin al'umma to idan ba a musu da'a ba a jin me suke ai babu shugabancin kenan to wanda suka musu tawayen wani riba suka ji ba kakkashe su kawai ke ba wani riba suka ci wace daular musulunci suka kafa sai dai ai ta kakkashe ko kawai kai da kake addinin naka ma in an ga ka rike kana rike da shi sai a dauka kai mai tsaurin ra'ayi ne a'a kai dan tawaye ne ko wani abu sai zo ya cutar da addini to a rike ai abin nan abi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shi yasa Allah ta'ala da ya faɗi wannan sai ya ce wattaqullah ku ji tsoron Allah ku bi hukunce hukuncensa ku bi tsarinsa ku bi addininsa ku cika alƙawarin da kuka ɗauka ku riƙe musulunci gam ku gode masa a bisa ni'imar musulunci inna allaha alimun bi zati sudur Allah ya san abin da ke cikin ƙirazan mutane idan ka ɓoye ma kai munafurci ya zama abin da ka faɗa daban abin da ke zuciyanka daban Allah ya sani idan aikinka daban abin da ke zuciyanka daban Allah ya sani duk abin da za ka ɓoye a zuciyanka ba abin da Allah bai sani ba Allah ba abin da yake ɓuya masa walaƙad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid Allah ya ce mu muka halicci mutum kuma mun san abin da yake waswasi da shi a ransa ma ba ma wai abin da ka kudur kana waswasin da kake yi ma Allah ya sani ballantana abin da ka kudurta shi a zuciyanka to don ka zo a zahirinka kana nuna kai mai addini ne a zahirinka kai jarumi ne amma a zuciyanka kuma akwai munafurci duniya ne kake so a zuciyanka to in ka boye mutane ba za ka boye Allah ba ubangiji ta Allah ya sani ya san me yake cikin zuciyanka ala ya alau man khalaqa wa huwa al-latiful khabir Allah shi halicci zuciyan ba abin da bai sani a ciki ba abin da yake koya masa inna la la khafa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama saboda haka kenan baka zama mutumin kirki sai ka gyara zahirinka da badininka yake kyau Allah ta'ala yana son badininka inna ma yuridu Allahu sariratak inna Allah la yanzuru ila qulubikum inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum Allah ba duba suranka baya duba dukiyanka yana duba aikinka ne don Allah kake ko ba don Allah ba kuma yana duba zuciyanka mai kyau ne ko ba mai kyau ba amma don duk abin da zaka yi in baka gyara zuciyanka ba wallahi kai aikin banza ba wani riba da kaci duniya da lahira kuma yau da gobe Allah ta'ala zai tona maka asiri wa mahma takum inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha taqfa 'ala an-nas tulam duk dabi'an da kake gani wai kana boyewa ba a ganewa wallahi yau da gobe sai a gane saboda haka mu ji tsoron Allah mu gyara halayenmu mu rike addinin mu tsakani da Allah domin mu samu tsira gobe kiyama wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyil karim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh